Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma mun zo muku da jerin jaruman Kannywood maza waɗanda da kuma mata asalinsu ba Hausawa ba ne, wanda mafi akasarin mutane ba su san cewa waɗannan jarumai ba Hausawa ba ne domin kuwa ba tsatson Hausa ba ne ba. An haife su a wani yare daban domin kuwa Hausa koyarta suka yi kamar yadda za mu bayyana maka a cikin wannan bidiyo. Asalinsu da jihohinsu da kuma asalin yarensu da kuma daga ina suka faɗo wato cikin wannan yare namu na Hausa. Amma mai sauraro idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka wannan tasha tamu ta Jarumai TV, ka yi ƙoƙari gurin danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun makamantan bidiyoyi irin waɗannan a cikin wannan tasha tamu domin nishaɗantuwarku da kuma ci gaba da sanin abubuwan da ba ku sani ba da waɗanda kuka sani domin ƙara tunatar da ku a cikin tashar Jaruma TV. Jaruma TV taku ce. Ba tare da ɓata lokaci ba zan fara jarumi na farko wato Salisu S Fulani. Jarumi Salisu S Fulani fitacce ne kuma shahararre ne a masana'antar Kannywood wanda aka fi sanin shi dama da Salisu S Fulani. Ɗan jihar Gombe ne da ke faɗin Najeriya kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood da ya yi fina-finai irin su Jaruma, Hafiz, Ƙawayen Amarya da kuma shirin fim ɗin da ya fi tashe a ciki wato shirin fim ɗin Izzarsu. Salisu S Fulani dai fitacce ne da ya yi shahara a masana'antar Kannywood kuma an san shi sosai a masana'antar. Yana acting fiye da yadda ba a tunani domin ko ya fito a fina-finai daban-daban kamar fina-finan da muka bayyana maka a farko. Misaro kai da gani ba sai mun faɗa maka ba, Salisu S Fulani wato kamar yadda a sunansa akwai Fulani a gaba ka wasu suka san cewa Bafulatani ne ɗan jihar Gombe. Sai jarumi na gaba ba tare da ɓata lokaci ba wato jarumi mai suna Adam A Zango. Adam A Zango mafi akasarin mutane wasu da ba su san cewa Adam A Zango ba Bahaushe ba ne ba. Domin kuwa Adam A Zango ɗan jihar Kaduna ne, domin kuwa asalin yarensa a jihar Kaduna yake, wanda daga bisani ya dawo Kano da zama duba da yanayin harkarsa ta Kannywood, ta dawo da Adam A Zango wato Kano da zama. Wanda idan ba ku manta ba yi wata waƙa da yake cewa ni zango za na je, wannan waƙa tasa tana ɗaya daga cikin abin da ya bayyana wa mutane asalin Adam A Zango ɗan ina ne. Adam A Zango dai Bakatafe ne, asalin yarensa shi ne Katafawa ne, domin ko Adam A Zango ba Bahaushe ba ne ba kamar yadda wasu suka sani, amma a halin yanzu Hausa ta zama kamar yare domin ko an iya Hausa fiye da yadda ba a tunani a bakin waɗannan jarumai. Sai jarumi na gaba ba tare da ɓata lokaci ba wato jarumi mai suna Sadiq El Mafia. Sadiq El Mafia dai darakta ne kuma producer ne a masana'antar Kannywood kuma yana fitowa a fina-finai daban-daban. A wasu fina-finan za ka ga ana haskawa da shi domin kuwa yana yawan ɗan fitowa a wasu fina-finan ya ɗan nuna kansa a gan shi a wani acting ɗin kamar irin shirin fim ɗin wato Nas, shirin fim ɗin A Duniya da kuma shirin fim ɗin Duniya Makaranta. Wato shi dai wanda aka fi sani da wato Sadiq El Mafia Inyamuri ne wato yaren Igbo, ya yi fina-finai irin su Mijin Biza Abbana. Sai jarumi na gaba wato mai suna Alasan Kwalle. Alasan Kwalle dai fitacce ne kuma shahararre mai barkwanci a masana'antar Kannywood, wanda za mu iya cewa fitacce ne a halin yanzu wanda tauraruwarsa hima take haskawa. Ɗan jihar Borno ne a Maidugurin Najeriya kuma ya yi fina-finai daban-daban irin su Basaja, Juyin Sarauta, Basaja Gidan Yari da dai sauransu. Kuma wato shi kansa Alasan Kwalle za mu iya cewa yarensa shi ne yaren Kanuri. A halin yanzu yana nan yana fitowa a wani shahararren fim da aka gama ɗaukarsa wato shirin fim ɗin Labarina, wanda tauraruwarsa ta matuƙar haskawa a wannan shirin fim ɗin. Kuma jarumi ne na barkwanci a cikin masana'antar Kannywood, Kanuri ne yarensa, ɗan Borno. Sai jarumi na gaba ba tare da lokaci ba wato Sani Danja. Sani Danja dai fitacce ne kuma shahararren mawaƙi, shahararren actor a masana'antar Kannywood. A halin yanzu za mu iya cewa Sani Danja ya kai shekara 27 zuwa 28 a masana'antar Kannywood, kuma mawaƙi ne kuma actor ne. Tabbas jarumi wato mai suna Sani Danja an haife sa ne a Fage da ke jihar Kano a cikin faɗin Najeriya, kuma
wato Sani Danja ba yaren Hausa bane ba, asalin yarensa Yoruba wato Bayerabe kenan. Bayerabe shine asalin yarensa ko kuma mu ce Yoruba yadda za a gane. Domin kuwa mafi akasari za ka ga wasu fina-finan ma a da can baya za ka ga yana yawan fitowa irin fina-finan Yarabawa kuma yana irin yin yaren Yarabawa a wasu ɓangarorin daban-daban. Sani Danja dai fitacce ne wanda ya shahara a masana'antar Kannywood. Suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗabbaka masana'antar Kannywood suka yi mata hidima tun daga baya har zuwa yanzu. Wato mai suna Sani Danja. Sai jarumi na gaba wato Hassan Giggs. Hassan Giggs dai producer ne kuma director. Director ne a masana'antar Kannywood. Kuma fitacce ne wanda ya shahara a halin yanzu a masana'antar gurin shirya fina-finai daban-daban. Ɗan jihar Kano ne da ke faɗin Najeriya. Kuma ya shirya fina-finai kamar irin su shirin fim ɗin Hindu, tsohon shirin fim ɗin Hindu, wanda shirin fim ɗin yana ɗaya daga cikin shirin fina-finan Hausa da ba za a taɓa manta da su ba, da kuma Sarauniya da kuma shirin fim ɗin Sadauki. Hassan Giggs dai Bayerabe ne, shi ma yaren Yoruba shi ne asalin yarensa, kuma yana ɗaya daga cikin daraktocin da masana'antar Kannywood take matuƙar ji da su a halin yanzu a masana'antar baki ɗaya. Domin kuwa ya shirya fina-finai daban-daban a masana'antar Kannywood waɗanda ba kowa ya san shi ne mashirin wannan fina-finai ba. Sai jarumi na gaba wato wanda kuma shi ne jarumi na ƙarshe Abdulhamid Mai Kwashewa. Abdulhamid Mai Kwashewa kuma Abdulhamid Mai Tsaneta kuma Abdulhamid Mai Tattarinta. Abdulhamid Mai Kwashewa shahararren darakta ne kuma producer ne wanda yake ɗan Najeriya a cikin Najeriya. Ɗan Neja ne da ke faɗin Najeriya. Abdulhamid Mai Kwashewa dai asalin mai tsanita ne a fina-finan Kannywood domin kuwa yana ɗaya daga cikin manya-manyan daraktoci kuma furodusoci a masana'antar Kannywood. Abdulhamid Mai Kwashewa dai yarensa shine Banufe kuma yaren Nufawa ne ba Bahaushe bane ba yaren Nufawa ne. Shi ne daraktar shirin fim ɗin wato Manyan Mata. A halin yanzu yana ɗaya daga cikin manyan jigajigai a masana'antar Kannywood wanda suka yi fina-finai daban-daban. Mai sauraro wannan shine ƙarshen bidiyon da muka zo maka a cikin waɗannan bidiyon jerin jaruman Kannywood maza waɗanda asalinsu ba Hausawa ba ne. Idan kana da wata tambaya mai sauraro sai ka sa mana a comment section domin amsa tambayarka, ko kuma kake da kokonto ko wani akan wani jarumi da muka bayyana maka ko ba mu bayyana maka ba, za mu yi ƙoƙari a bidiyon na gaba mu yi ƙoƙari mu bayyana maka jaruman da kake so a bayyana maka su da kuma abin da kake so a bayyana maka su a cikin wannan tasha ta mai suna Jarumai TV.